ina so ku sani cewar an kama Biba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga yanzu duk wani abu da muka shirya ya riga da ya ruguje. Ba mu da wani zabi wanda ya wuce mu kuma plan B. Plan B? Ina magana kun yi shiru ba ku ce mun komai ba. Sister, plan B fa kika ce. Yanzu ma kina ganin masifar da muka shiga ciki, balantana ta kai ga plan B? Dala ki mun shiru malama. Zan iya sadaukar da rayuwata akan kowa daga cikin ku. Ke yanzu har zaki tafiya ki bar ƴan uwarki a cikin wannan halin? Kada ku manta cewa mun yi wa junanmu alƙawari cewa durin tsidu ya muna tare. Saboda haka, wallahi tallahi ko da rayuwata ta kare ba zan taba iya tafiya an barta a cikin wannan halin ba. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba, we are going for plan B. Kaɗa mana katin. Jagwa kaɗa shi da kyau. Wallahi amma mara musu Kan Allah saurara. An fi karfin su ne kawai. wai ta kaɗi kenan wannan abu. Oga kawai da yau baka da sa'a ne. Yau larabar ba ta gaba ce ta babban oga ce. ka da Allah saurara kana gefe muna yin jam din muka wani sa mana baki ƙarya ne da Allah duk abin da ake kawai an da Allah ku saurara mana mana. Are we expect someone else here? Akwai gari na da nake expecting shigowarsa. Go and check. Wai? Abala ne. Kafa. Wannan shine gaye na da nake gaya muku. Abale. Shine. Wannan sunan shi waja. Gaye ba shi kujeran nan. Bashi, a san menene shiga ciki kawai ku yi magana su. Hakan ma a tsara ne. Ai mu shiga mana. Sit kai.
ake ciki. Ka gane gayi, na kira ka ne kawai don mu maka talla wani muhimmin aiki. Na jin ka. Duba da yadda na gan ka tsayayye kuma jajirtacce nake so in sako ka cikin sana'ar mu. So idan har muka yi wannan harkar, to wannan harkar taka ta medicine sai dai ka nema in kana bukata. Ka gane yayi. Na ji kana aiki kuma dai na gani ba dan dako ba kuma lebara ba, wannan irin aiki ne buɗe ni. Normal aiki ni dan kaɗan gayi amma sai albarka. Kai mun bayani da yaran da zan fahimta in tana san baka jingana. So ni majority idan ne aiki so daya gaskiya na kan dade ban kuma yin wani aiki ba bayan shi. Ni ba fitacce ne na leƙa jewa, to sai kokari kake kama yadda ne cike ka zuba ni cikin duhu. Kai mun kwashe-kwashe yacce zan fahimta. Raka da zan buɗe ma yanzu. So mukan ziyarci masu kuɗi, idan muka ziyarce su muna kwato haƙin Allah a hannunsu. So ka san fa masu kuɗin nan ba sa fitar da haƙin Allah. Ka gani mukan ziyarce su da ɗan luka haka don mu tsoratar da su, mu kuma mu karɓo rabonmu. Inda Allah ya ce su ba mu sun hana mu, shine mu muke zuwa mu bi kadin kayanmu. Mazubi gaban yaya, in Allah yadda a gaban yaya zan baje. Ni za ka yi wa tallan Musa, ni ba na Musa. Wawa gara ana gazare ka ja kana mutane gajanci. Kai kani kake wannan harkar medicine din da kake kana samun abin da kake batarwa. Wannan abin ba wani abu bane mu a gurinmu. Ana baka kuɗi kana rawar jiki. Dalish. Wai yan luka, harbo mana. Harba nan da suki ne, darin kuɗi, baka isa ka yarbe a nan gwaran ba. Ne kuma mintuna kaɗan zan yi amfani da su, na rantsi da asama da sina mayar da nan gwarin kwata. Kai saboda kana ban wasu ɗan kokin gogeci isa kai tunani za ka siye ni. Bara in gaya ma, ba a horon horarre sai dai a wuri wanda bai saba ba. Me rage jira da ba mana da yaddar mai duka mutuwa ta sai dai in yi ta a gaban yaya. Ku fitar da ni daga wannan layin nagu. Ba da ban wasu abubuwa da kai mun ba farkon haɗuwa ta da kai, na rantsi da Asamadu wayewar garin gobe sai ka yi ta da ɗinkuna a jikinka. Idan ka sake wannan kuskuren sai na baka mamaki. Kai kuma ko da wasa idan ka sake haɗuwa da ni ka yi ƙoƙarin nuna mun wannan abar sai ka zama miskini. Kai ya haka? Mai gida nan ne mana Kamayya. Ya je ya ɗauko mana wancan gabin, ya yi ƙoƙarin ya ɗora su akan layi kuma ya kyawa kawai ya kauce. Wannan ya rage naku, sai ku bi shi ku je goge mes ɗin da kuka yi, saboda ina shigowa na riga na ta ne da wannan gaidin. Kana ganin shi ka riga ka san shi ma zai yi ta.
tun kafin ya je ya baje mu ko ku baje shi. kai wannan ai kudin saudiya ne tijani mu gani ka dalla gafara can wannan ai kudin duk duniya ne ba gan su wasu yan kananu da su ba kana maganar kudin saudiya haji mahaukaci wannan kudin zaka ce kudin duk duniya wannan kudin saudiya ne na taba ganin hajiya da irinsu lokacin da ta dawo daga saudiya kai to inda a ce ba kudin duk duniya bane ta kashe su a saudiyan mana me yasa to ta dawo da su kudin duk duniya ne an gaya maka to yanzu za mu da wannan kudin mu zaru guda daya mu je mu canza mu ga me za a bamu ragowa kuma sai mu haƙa rami mu binne su to ID card din ma kuma ID card kakkar ya shi zamu mu wullar da su tunda mun samu kuɗi haka za a yi ta haɗa mana wannan barin canja riga a duniya inda ranka dole za ka sha kallo a duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama Jamila! Jamila! Na'am, Hajiya. Je ki wajen durowa na ki dauko min jaka tuntunin ina kiran ki kina ji na. To. waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina a duniya ne a duniya wani bai san ina